Hello, Asani. Rex on the beat. Idan kika bar ni na kaɗe, masoyiya rufe sirrin da na yi miki, kin ji Hajara. Idan kika bar ni na kaɗe, masoyiya rufe sirrin da na yi miki, kin ji Hajara. Oh, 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 oh. Rabo shi ne kawai rabo, ka samu wanda ke san ka da gaskiya. Amma wasu zantukan da kin kai mini a yanzu sun tarwatsa zuciya. Da ka abubuwa da dama kin sani silar ki na jure tafiya. Ki yi osiri ki zo gare ni kara ki hana ni dariya a duniya. Ina nan da ke ai na san kina nan da ni. Rex on the beat. Rubutu wanda an kai miki ya saka ki kai kiki ban dukan kula. Nake shirin fada na tabbata ke ce sila ta walwala. Da za ki bani lokaci ko ɗan kaɗan gare ki na sake alwala. Na san komai yana da farko yana da ƙarshe, hajar zuwa ki tausaya ki duba. Ayyo rayuwa na kasa cin abinci, na kasa kwanciya, komai yana da ke. Ki daure ki yi uziri, ki duba lamarin komai yana da ke. Har babu ke a gona na kaɗe bayanin kin ji tonike. Allah ke yi uzuri, roƙo nake komai na san yana da ke Hajara. Gidan suna yawan yaban kina sani yara gami abokaina suna faɗan na yi fice da ke lallai muna kamanni. Buri na mahaifiya ta kullum ko da yaushe ke ce ke yi magani. ce hasken cikin gida. Hajara ki daure ki yi oziri, ni na ki